wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode. Musbahu yamyam ganin nan ina cewa farko Allah kai zan kira nake cewa sarki Allah kai ne kadai kake bamu, ka bamu rasulu gashi yau muna murna, sannan ka halicce mu kai mana baiwa, ka bamu basira har muke karatunmu, malam ma'arushi ne yake biya mana har miyo hadda shi yasa yau mun ce ya koya mana san rasul mai girma. Allah kai makka kai madina dallada, ka ba mu sallah da mu yi musallada, darajar manzanka wanda shi ya kawo ta. Ya Allah kai ne kai yi can saman bakwai, kai ne ka halicci can kasa kasan bakwai, ga basiyan mako do arewa ka yi ta, ka ba mu iska har ruwa muke yin sha, domin rayuwar mu ta yi kyau mu yau bauta. Mu ji tsoron Allah rayuwar mu ta yi daɗi, mu so manzon sa lahira mu ci riba, darajar manzon sa dan amina mai kyauta. Mun gode Allah Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode. Ku zo mu je yara har ma da ku mu je manya, guri na maulidi na san ku ba ku yin sanya, domin ku maulidi duk shekara ku ba mu yin baya, duk wanda baya yi a zuciyarsa ya sako sanya. Allah da yayi mu shi ma ku yayi maulidi, domin yana san sa shi ma annabi yana san sa. Ku dubi soyayya wa ya wuce wani a soyayya, duk tunanin ka ko ilimi ba za ka gane ba, domin kaunar manzo mu ma muna ta yin koyi, ka samu ɗorewa har kullum ku ba mu yin sauyi. Kaunar shi mai jaki mai taguwa da doki sai mun yi, shi ne mai korayen mayafi na Aisha kayi, yana da yan fada kakkarfa da ba su yin shayi, Abubakar ga Umar Usman da su muke koyi, ga Ali Gwarzo har Bila da ba su yin shayi. Kun ba da rayin ku domin mu ringa yin bauta, ku zo mu yi koyi domin annabi mu sassaita, duk muna san ku gashi a yau muna ta maulidi, idan ku gashi yau gaske mun sako kaya mun gode. Wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode. Masoya sai ku zo mu nuna kaunar mu ta dan amina, domin san da yayi mana mu ba za mu iya nuna, yau murnar mu za mu nuna ga farin duba uban sunana, yayi fice a duk ko ina kai mu kira shi dan amina, san kai da tsarin jikina gaban ka na zo kwani na zauna, mai haske mu jin ummina ya Allah ka samu gana. Al'umma ku zo mu zauna muna ta kiran mu jin sunana, mu daddage muna nabila farin duba mai duk ko ina, ku zo mu shige ciki ta kauna wanda ya bisa za mu gana. Ta arifi a yau muna yi maulidi da babu sauyi, ga baki zuwa suna yi karamci gunmu muke yi, ta arifi Qur'ani ce nan gani nan bari ce, kainuwa da shan Allah ce an ganki a yau kwatance, Allah tun da ya kafata babu wani da zai cire ta, a kalle ta sai a barta dan makiya sun dimauta, saman sama kun ga sai dai kallo su makiya ba musu gwalo. Maulidi yau muke yi dan samun rasul manzo, duk murnar shi ce muke yi ya take wuyan makiyi, wane ne ya je wa ya zo shine wanda Allah ya so, babu wani ciki ko wane mai san annabi zai gane, bara fa kawai idan fassara Allahu da ya so manzo, shine duniya kiyama ko ta ina akwai fa manzo, annabawa mala'iku du aljanu da ma mutane, albarkar shi ce muke ci so ne za mu yi mu more, mai hanyar da ba duhu ne ya Allah ka samu gane. Wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode, wa za ya hana me zai hana mu ce Allah mun gode. In Allah ya so ta kaitu za mu zamo cikin fitattu, makarantar mu za ta yantu mun yi fice wajen karatu, da an koya kawai ya saitu don samun aljannatu, manzan mu wajen
hafsatu ya yi fice ba zai kwatantu tunanin ka bar shi bautu ka bi manzo kawai ka saitu da ka bar shi ko ka sagaltu shi Allah ya bai wa sodu da ka duba cikin takardu Qur'anin miya ajedu aljanu mala'iku du sun bi shi ya kuraidu annabawa duk yawansu su ma shi kadai suke so ga mu yan adam muna so wanda bi shi ya kurai so ko ka zo yanzu zance ya fauce a mai kwatance bar shi kawai haso da kauna domin shi muke ta kauna shi na kira mutum jikina ya fi uba har da mama ni ne musu bahu yam da kuma yan gurin maulidi malam ma'arin magwarzo tarbiyyar mu yayi kwazo Allahu ka samu dace har kowanne ke ta kallo waza ya hana me zai hana mu ce Allah kun gode waza ya hana me zai hana mu ce Allah kun gode waza ya hana me zai hana mu ce Allah kun gode Abdullah daga Amina shi ya kawo Qur'ani to mu tashi sai fa mu farka sannan sai fa ku jini shi ya kawo mana sallah kar mu bar shi mai mukutuni mai Usman mai Habu Bakari ai su ne zani mai Makka da Madina mai Kaaba na gane mai mutane da aljanu mai malaika Jibrilu mai jaki mai doki da tabuwa mai addini manzo shine na Allah Allah ma na manzo ne abban Ummul Kulsum abban Zainab Abu abban Fatima kai ne da Rukayya ma kai ne na sanyo Abdullah Ibrahim har Al-Qasim kai ne dai mai komai da kowa ni na gane na baka dukan kaina yadda ka so zan yi ma Allah ya nasara ma yayi gaisuwa a gare ka badanta ne mu ma da ba mu da komai gunka sai maula muka tara gurin suli baban zara yau muka ji ya bamu goma ma sai ya bamu in kan zo duniya ya ware min kyautarsa dan haka ne yanzu ma kuke ji na bai wace ka shiga bas har yamma kudu arewa ma fa akwai shi saman sama har can gasma kudu ba alfarmar shi mai gaba da ya dan abdu kai zaka yau ce ta mu gashi a yau mun taro maulidin ka ne aikin mu da arifil Qur'ani muna roƙon mai maka ka kara basira gare mu da san manzo na Madina dalilin numfashin mu domin shi ne aka bamu ya wuce kowa ɗabi'a mi wa koyin manzon mu in ka ganshi ai ka dace bakin ciki sai ya barka da ka ganshi ko a mafarki talauci sai ya barka sai manzon Allah nace sai manzon Allah sai manzon Allah nace sai manzon Allah sai manzon Allah nace sai manzon Allah waza ya hana me zai hana mu ce Allah kun gode waza ya hana me zai hana mu ce Allah kun gode waza ya hana me zai hana mu ce Allah kun gode